Gata nan ku a garin Dosa an yi wata mata mai suna Baba Kulu. Baba Kulu dattijuwa ce da take zaune da ɗanta Salman a can ƙarshen gari a cikin wata bukka. Salman matashi ne ɗan shekara 18, yana da ƙwazo sosai kuma yana kulawa da babarsa. Jama'ar gari sukan kira ta da Baba Kulu, amma shi Baba yake kiranta da shi, don shi ita ya ɗauka a matsayin mahaifiyarsa duk rayuwarsa. Wani lokaci a baya, lokacin Salman yana da shekara 16, sai Baba Kulu ta zaunar da shi ta ce, Salman ɗana, akwai wani abu mai mahimmanci da nake so na gaya maka. Ba wai don ba na son ka ba ne, sai dai ya zama wajibi na gaya maka. Ta ce, ni ba mahaifiyarka ba ce, ban taɓa haihuwa ba. Wata rana na je bakin rafi da sassafe zan ɗebo ruwa, na tsince ka a daidai gaɓar ruwa. Ruwa ya kawo ka daga wani gari wanda ban san ko ina ba ne. Na zata baka da rai don baka numfashi, amma da ɗauko ka na kawo ka gidana, na kula da kai da magunguna iri-iri har Allah ya sa kana da rai ka farfado. Na ci gaba da rainonka har ka girma a matsayin ɗana, don kai kyauta ne daga Ubangiji. Sai ta miƙo masa wata sarƙa. Ta ce, wannan ita ce sarƙar da na samu a wuyanka a lokacin da na same ka. Gashi ka saka a wuyanka, kuma ina fata wata rana ka haɗu da mahaifanka na asali. Salman dai bai iya cewa komai ba, ya shiga wani irin tunani. Sai dai ya saka wannan sarƙa a wuyansa, ya ci gaba da rayuwarsa kamar yadda ya saba. Sai dai wata rana cikin dare, Baba Kulu da Salman suna cikin barci, sai Baba Kulu ta ji Salman yana sumbatu, ya tashi a guje. Ta yi sauri ta riƙe shi, ta tambaye shi ko lafiya, sai ya ce mafarki ya yi. Ta ce ya yi addu'a ya koma barci, ba komai. Sai Baba Kulu ta lura Salman tun da ta bashi wannan sarƙa kullum sai ya farka cikin dare a tsorace da mafarki. Ya ce mata wai wani mutum yake gani yana masa murmushi, yana kiransa ya zo gare shi. Da Baba Kulu ta ga al'amarin ba mai ƙarewa ba ne, sai wata rana suka shirya da Salman da yammaci suka shiga gari don su je gurin babban malamin garinsu. Da suka je sai suka ba shi labarin abin da ke faruwa. Shi kuwa ya ce akwai wani abu da mafarkin yake nufi, amma ga addu'a su je su yi, kuma shi ma zai taimaka musu da addu'a, amma su dawo bayan kwana 3. Malam ya ci gaba da addu'o'i. A nan ne ya yi mafarkin cewar Salman ya je wani gari mai nisa wanda garuruwa 4 ne tsakaninsa da garin Dosa. A can maganin matsalar Salman take. Da kwana 3 ya cika, Baba Kulu da Salman suka dawo wajen malam. Ya yi musu bayani, suka ce to haka za su yi. Da suka je gida suka fara shirin tafiya. Bayan kwana 3 suka kama hanya. Sun sha tafiya, sun kwana 4 a hanya. Don duk garin da suka samu sukan tsaya su kwana, washe gari su ci gaba da tafiyarsu. Da suka je garin da malam ya gaya musu, wato garin Soba, suka tarar wata muguwar matsafiya ce ta fito a garin. Ta ce wai sai an bata mulkin garin. Da zuwansu Salman suka tambayi masarauta, aka nuna musu hanya, sannan suka nufa. Sa kafar Salman da Baba Kulu a cikin fadar kenan. Ana taron 'yan majalisar sarki, suna ƙoƙarin fidda sabon sarki a garin, tunda sarki ya mutu. Wata 1 kenan ba kowa a kujerar sarautar garin. Amma da shigowar Salman, wani babba a cikinsu ya ce ga sarki ya zo. Sai kowa ya kalli Salman da mamaki. Ya za a ce shi ne sarki bayan baƙo ne, ba wanda ya san shi. A nan ne ya ce musu, wannan sarƙar ta wuyan Salman daga ina suka same ta? Sai Baba Kulu ta zauna
ta zayyana musu labarin Salman da yadda ta tsince shi da kuma mafarkin da yake yi. Mutanen masarauta suka ce, ai wannan sarki ne marigayi Salman yake gani a mafarkinsa, kuma yana so ya zo ya karɓi sarautarsa ne. Suka ba shi labarin cewar ai wannan sarƙar ta gado ce, kaka da kakanni duk wani ɗan sarki mai jiran gado ake sawa ita a garin. Sannan suka ba shi labarin wai mahaifiyarsa ta rasu ne lokacin da ta haife shi, kuma shi kaɗai ne ɗa wajen mahaifinsa sarki marigayi. Sai sarki ya so shi sosai, to saboda san da yake masa ya sa matar sarki ta tsane shi. Wata rana ta ɗauke shi ta kai ruwa ta jefa shi. An neme shi an rasa, an ɗauki lokaci ana nema har zuwa wasu garuruwan na maƙota, amma ba a same shi ba. Daga bayan ne sarki ya haƙura ya bar wa Allah. Ita kuma muguwar matar sarki aka kulle ta, daga baya ta yi rashin lafiya ta mutu. Jama'a suka yi ta murna da dawowar Salman, don ba wanda ya zata wata rana zai dawo. Aka yanke hukuncin bashi sarauta da liyafar dawowarsa. Aka karrama shi da baba kulu, aka yi biki, aka bashi sarauta. Daga baya ya samu mata, ya yi aure, ya zauna a matsayinsa na sarkin garin Dosa. Kurunkus. Darasin da ke cikin wannan labari shine duk alkhairin da Allah ya nufe ka da shi, babu wanda ya isa ya hana ka. Na gode. Kar a manta a yi mana subscribe.